Masu sauraronmu barkanmu da yiwuwar haka. Gwamnatin jihar Sokoto ta karɓi naira biliyan 2 da miliyan 500 a matsayin gudunmawar mai kamfanin buwa. Za ka saurari wannan labarai ne dai daga wannan tasha tamu mai albarka. Idan kuma baka subscribe mutum a baya muna so ka danna mana subscribe ka danna ƙararrawar sanarwa. Gwamnatin jihar Sokoto ta karɓi naira biliyan 2 da miliyan 500 a matsayin gudunmawar gidauniyar Alhaji Abdulsamad Rabiu domin gina tsangayar ilimi da likitanci a jami'ar jihar Sokoto. Kakakin gwamna Aminu Waziri Tambuwal Muhammad Bello shine ya bayyana hakan cikin wata sanarwa a cikin garin Sokoto. A cewarsa, tsohon ministan lafiya na ƙasa Dr. Aliyu Hong shine ya miƙa gudunmawar a madadin ƙungiyar gidauniyar ko kuma shugaban gidauniyar. Sanarwar ta ce za a yi amfani da wasu kuɗaɗen domin ginin sashen mulki a kwalejin lafiya ta Sultan Abdulrahman da ke Gwadabawa. Haka kuma ya ce wasu kuɗaɗen za a yi amfani da su wajen ginin sashen mulki da ɗakin karatu da kuma asibiti a kwalejin koyon aikin jinya da take garin Tambuwal. Kazalika sanarwar ta ce gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya umarci ma'aikatar kasafi ta fara shirye-shiryen kwarya-kwaryen kasafin kuɗaɗen kan yadda za a kashe waɗannan kuɗaɗe. Shin kuna ganin za a iya amfani da waɗannan kuɗaɗe ta hanya da ta dace? Wannan kuɗaɗe dai sun fito ne daga wajen Abdulsamad kamar yadda muka bayyana da farko. Wannan gudunmawa za ta taimaki jihar Sokoto idan har an yi amfani da kuɗin yadda ya kamata. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma a ƙarshe ku danna mana subscribe domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku videos masu muhimmanci irin wannan. Sannan kuma kar ka manta ka danna ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗaura bidiyon mu ka samun labaranmu a cikin gaggawa da muka gabatar. Mun gode.